Masu sauraronmu barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu mai suna ƙasar Hausa. Amma idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tashar tamu, a daure a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa ta yadda idan muka saki sabon shirinmu za a gan shi kai tsaye. Mai sauraro yana da damar bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook a ƙasar Hausa, Instagram a ƙasar Hausa, Twitter a ƙasar Hausa da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro ina da damar bibiyan mu ta shafinmu na ƙasar Hausa. Za ku ji mutumin nan ɗan Chana mazaunin jihar Kano wadda aka fi sani da suna Jan Kongurun ya bayyana cewa ya sokawa budurwar nasa wuƙa ta dalilin amsa masa da ta yi za ta aure shi, daga baya kuma ta ce masa a'a. Idan ba ku manta ba, ɗan Canan ya je gidan budurwar tasa ne a unguwar Kabuga ɗorayi babba ya kashe ta har lashira a ranar Juma'a da ta gabata. Jaridar PM News ta rawaito laifinsa na ɗan Canan ya amsa laifinsa na kisan kai bayan dakarun 'yan sanda sun kama shi a jihar Kano. A cewar mai CP Abdullahi Kyawa wadda ake zargin ɗan shekara 47 ya aikata wannan. Ɗan Canan ya yi zargin cewa budurwar tasa ta yi masa alkawarin za ta aure shi, amma daga baya ta saba alkawarin ta bayyana ce masa a'a. Hakan ne ya fusata ɗan Canan. A jawabin da ya yi wa 'yan sanda, ɗan Canan ya bayyana cewa saba alkawarin da ta yi masa ne shine ya fusata shi, bisa hakan zuciyarsa ta raya masa kawai da ya je ya kashe ta. Ya ƙara da cewa mahaifiyar ce ta rinka kururuwa tana neman ɗauki lokacin da ɗan Canan ya aikata ɗanyen aiki. Nan take 'yan sanda suka kawo mata ɗauki. Tuni dai kwamishinan 'yan sanda ya umarci DPO na caji ofis ɗin ɗorayi babba ya kula da wannan lamari. Jaridar legit.ng ta fahimci cewa a halin yanzu dai an maida ɗan Cana sashin binciken manyan laifuka na hedikwatar 'yan sanda da ke Famfai a jihar Kano domin tsananta bincike. Wani bangaren kuma tuni aka sallaci marigayiyar aka kai ta makwancinta a ranar Asabar da safe, yayin da 'yan uwa da abokan arzika suke jimamin mutuwarta. To, a madadin abokan ayyuka na Malam Kabiru Kebi da Adamu Sa'id, ni Awwal Inusa Adam da na shirya kuma na gabatar nake mana saduwar alkhairi.